ce ku ai mutanen ku wancan waje sun shiga to ku kuma yanzu nan ai za mu gano gaskiya kawai yanzu mu ga namu mutane nan na jirgin kyauta na safara dama jirgi bai cika ba yanzu an ɗauko sauran mutane na jirgin wane ne shi suna jirgin kuɗi ana so a sasu kusan mutum 30 dama tun da mun ji rahoto ya zo muna kuma ga gaskiya ta bayyana ga furushikin su nan ba ɗaya da furushikin mu na mu furush tubali gwada min furush musa gwada min furush namu ba mu furushikin namu mu furush kuma gashi ga namu furush malash ka gani ina shike ba nan gani wanga shine furush na jirgin banza wanga furush na jirgin kuɗi to yanzu gashi an ɗauko su ana so a sa su ciki ba mu gane ba kenan wata rigima ta tashi dama shi yasa kun ga gane mu ba mu kwana ba mu ini. Assalamu alaikum yan uwa yan Nijar mazauna Libya barkaku da wuni muna gaida kowa da sunan shi muna yi makowa fata alheri yau muna samedi le 18 octobre 2025 ma'ana sibit 18 ga watan 10 shekara ta 2025 muke muku wannan bidiyo yan uwa yan Nijar mazauna Libya. Jiya jirgi ya tashi jirgi na banza wanda ya ɗauki mutum 270 waɗanda mun kasan da su sai kuma mutum 25 waɗanda mun kace an yi ziyada mutum 34 to kamar misali waɗanda an ka tura nyamai waɗanda kamar misali jirgi ya sabka sun ka tarbe shi dama tun lokacin da ya tashi da mun ga kuskure mun kirayi magabatanmu na nan mun shaida musu daga kuskuren da an ka samu sun nuna tabbat ba su ji daɗi ba kuma kacin jirgin nan ya sabka sun tura tawaga ta wadda za ta bincika musu mutum nawa ya hau saboda bincika su bai da wata wuya saboda kowa ya gani furujin nan na fita kala ne na jirgin kuɗi furujin shi daban na jirgin banza furujin shi ma daban kenan dama tun wurin sabka ta nan an ka gane ko mutum nawa ne kuma kai tsaye abin bai yi kamar wuyar banke ba yawwa yannan muna ganin waɗansu suna fitowa suna ce su ne waɗansu kaza abinda muke so al'umma su gane 'yan Nijar mazauna Libya mu dai Allah ya sa muna cikin kamar misali kwamiti wanda ke kamar kamawa 'yan uwanmu su je lafiya to kamar misali akwai abubuwa waɗanda muke gani ake so a sama 'yan uwanmu matasa a kunni na zancen kamar waɗanda magabata namu nan ma'ana sharshe da fayar da shi da su ife da ma'aikata duka dai kamar cikin wanga abu idan ma mutum kai baka jinjina musu ba to wallahi in ka ce kamar ka zage su ko ka toge abin ga ko ka yi wata magana ta batanci a kansu kawai ina ganin mutum sai dai in marashi gaskiya kake kuma menene ya ka duka wanga abu bai shige tun lokacin da an kai rubutun nan tun za a yi shi an ɗauki kwamiti wanda zai kula da tsare-tsaren waɗanga ayyuka har a ida to kamar sauran mazaje abin yana yi musu tarsa saboda menene an ƙi bari rubutun a yi shi anguwa a yi shi kamar misali yadda suke so saboda ya an yi shi anguwa su manyan sun lisawa sun gani irin kamar kurakuran da an ka samu a can baya kenan rubutun nan na anguwa shine ke kawo cuwa-cuwa fiye da mutane ba su zato kuma da lege zai iya hauda wanda yake so ya bar wanda baya so ko ya amshi abin da yake so a lokacin da yake so to shi yasa kamar misali an ka lisawa an ka gani to rubutun ya kamata a yi shi wuri guda mu ba mu ce kamar tegegiya barayi ne ba amma akwai marasa gaskiya daga cikinsu yau to shi yasa abin an ka kasa an ka tsare dan alhamdulillah
na kamar waɗanga mutane da an ka samu waɗanda an kai ziyada inda Allah ya da furushin ma ba iri guda na ba na jirgin kuɗi da na jirgin banza kuma an bincika an gane su wane ne sun ka buɗe kofa ta kawo waɗannan mutane wane ne ya yi wannan cuta duka bidiyo na biyu za ku je mun hito mun gaya muku cikin bidiyo na biyu insha yau muna same dili 18 Oktobar 2025 ma'ana sibit 18 ga watan 10 shekara ta 2025 muke muku wannan bidiyo insha Allah. Lalle kamar yadda kun kaji na yi muku maganganu a cikin bidiyo na biyu na abin ga na farko kamar yadda mun ka ce wanda ya yi wannan cuwa-cuwa ta hau da mutane waɗanda mun ka ce 34 da sun ka sauka tawaga wadda an ka tura da sunan kamar ta je ta tarba ta gane ma idanunta abin haka yake ko ba haka nan na ba saboda kowa ya san da kwamsar yana gida tun lokacin da jirgin nan ya tashi an kiraye shi kuma tare da shi an ka je tarben mutane lokacin da jirgi ya sauka akwai tawaga ta prefecture akwai tawaga ta kuma abin ga ta affaire étranger duka kowa ya sani ya gani kuma gaban idon shi an kai wannan banke na kamar misali mutanen da an ka hauda bisa cuwa-cuwa yau abin ma mamaki da abin takaici ba wai ma kamar a ce mutanen ɗaya ne an ka hauda ba sai kayayyaki su ma da an ka loda tunda yan alli sawama al'umma kuɗin kayayyakin da kawai an ka hauda ya kai mutanen nan da an ka hauda kuma wane ne ya hauda su Zabairu mai jirgi wanda kun kashi an gai to nan wanga wuri ya an kai Zabairu ya hauda waɗannan mutane Zabairu ya samu kofa ce ta dama ya jima yana gallaza ma 'yan Nijar ya jima yana cin karen shi ba babbaka da kuma mu makicinmu akwai ƙyan iska akwai gurɓatacci waɗanda ba su kishin al'umma su ba su kishin kansu to mun shi tun jiya waɗansu mutane suna ta hitowa suna bozagai kuma alhali abin gawa tare da su an kai kuma mu ne a cikin kwamiti na wannan jirgi na kamar kyauta mu ne ke kula da al'umma daga farkon abin har zuwa lokacin da zai kare insha Allah to kamar misali nan wanga wuri muna so 'yan ƙasa kowa ya san ya tsaya da kyau ya bincika mu dai ba mu ce kamar misali muna yaba kanmu 100%. Mu ne ke wannan aiki kuma mun ɗauke shi amana ga al'umma wallahi tsakanin da Allah da kamar misali muna ganin wani ya yi ruwa-ruwa mu kyale shi da tun jiya ba mu haska ma duniya an haska a biyu dukan mu haska a live gashi ɗan uwanmu 'yan Nijar hakkinku ne mu shaida muku ga aksin da an ka samu kuma cikin bidiyo ko cikin laifin na gayi kar ta san kar kuma zancen kar muke dibin su wannan magana ita ma na yi ta bisa da ƙwaƙwara hujja waɗanda sun kai cuwa-cuwan nan mun gano ko su wane ne yawwa Nijar za ta ɗauki mataki nan kuma magabatanmu za su ɗauki mataki za su sa ƙara inda ya kamata a ce sun sa ƙara wannan wanda ya yi wagga katobara mutane masu ganin kamar ya yi ƙarhin doka ko ya yi ƙarhin al'umma ina so mutane su san da maudu'a ta ƙasa da ƙasa ce yannan kuma yanzu ya kawo ƙarshen zaluncin shi da yarda Allah saboda dole sai ya gayi ko suwa sun ka bude mishi kofa ta ya kawo waɗannan mutane saboda jirgi na kuɗi ba da shi zai tashi ba amma da ya shi kamar jirgin na banza zai tahiya kuma da ya san ya yi game kai da waɗanga mutane da sun ka ba shi kofa ta ya shigo ya hau da mutanen shi ya hau da kayayyaki dan kayayyaki mutane ɗaya ne suke cewa an hau da ba su yi zancen kayayyaki waɗanda an ka hauda sun yi ma kamar misali kuɗayen kayayyakin sun yi kuɗin mutanen da an ka hauda to alhamdulillah
waɗanda ba su sani ba muna so su buɗe kunnuwansu da abin da kyawu su shi. Kaga daga mutum na farko har na ƙarshe mutanen da an kai cuwa-cuwa an ka hauda duka kowane an rubuta shi jiya, waɗanda tawaga wadda an ka tada daga janya mai tattarbi mutanen nan hilin jirgi, kowane an rubuta shi nawa ya bada, nawa ya biya kuɗin jirgin shi, nawa ya biya kuɗin tike da kuɗin kayayyakin shi, kuma an rubuta kowa an wani gari ne wa ya yi mishi kamishin. To su ƴan kamisho a wannan wuri su gaskiya lalle zan iya ce kamar misali su ba su san ko cikin kudin banza jirgin banza za a hau da mutanen su. Mai sheri kama ana shine addagalat, tunda shi ya zo ya yi game kai da sarwar ikuna na ƙasar nan da sarwar kuma mutane waɗanda sun ka bashi ƙofa ta ya shigo ya yi ma mutane wannan cin mutunci ko wannan zalunci a cewa tun da dama kamar misali yana ganin kamar shi ya isa, amma a yanzu insha Allahu ya zo ƙarshen zalunci shi, saboda ya tunkuro gaba ɗaya zan iya cewa kamar ƙasar ta mace ya maida ma ba komi ba, amma yanzu zai sanin tabbat akwai iko, zai sanin tabbat ya taɓo abin da sama gaba ɗaya insha Allahu. Duk inda ya kamata a ce an yi ƙarashi ko kamar misali sanda ta iko ta duke shi za ta duka shi da yarda Allah insha Allah. Kuma sharje da fer da kai da su ife da ma'aikatanka da hannu ma 'yan kwamiti muna godiya ga namijin aiki wanda kun ka yi na kama kun hana ma idanunku kwana, da kuma kun ka shiga kun ka fita kun ka samu wannan jirgi na kyautata ma na kamar misali ɗaukan mutane, saboda mun ji jirgin waɗansu na gayi na OEM ne, waɗansu na gayi Nijar ce ta turuwa ɗauke mutane, duk zancen ba haka yake yawwa. Kenan mutum in baka san abu ba ka tambaya. Muna godiya gare ka sharje da fer da duka ma'aikata na ambasad da kuma duk abin da za a yi turar da mun ka fara hawan kayan nan tare da ku ake zuwa inda an ka aje mutanen nan, kuma tare da ku an kashe matar. Kenan Allah ya saka muku da alheri insha Allah. Sai ku tarbe ni sabon magana bidiyo na yau. Muna samedi le 18 October 2025, ma'ana sibit 18 ga watan 10 shekara ta 2025 muke yi muku wannan bidiyo. Yannan kama tun farko da mun ka ce ma al'umma waɗanda kamar misali ke ganin kama waɗanda an ka gabata, waɗanda an ka sa kamar cikin aikin nan kamar ba mu iya aikinmu ba, su ne sun ka iya aiki, ko kamar misali sun ga an rufe musu hanya ta su shigo su yi zalunci, an ƙi bari su je su kamar gallaza ma ɗan Nijar yadda suke so. Wallahi waɗanga kuwace da kuke yi kar muke kallon ku, kuma wallahi ba ta yiwuwa a baku wannan kofa ta kushe ku yi yadda kuke so, ku hau da wanda kuke so, ku amshi abin da kuke so da ɗan Nijar. Abin da muke so da ku iya bozaggan da za ku yi, wallahi kar muke kallon ku insha Allah. Ba gudu ba sha da baya, muna nan tsayin daka, kuma ku kankan ku matasa ku bincike mu ma masu aikin ne, ku bibiyo mu sau da kafa, inda duk kun ka ga mun yi aksi kawai kuma ku shaida ku gayi ku ce wuri kaza mun yi ba daidai ba. Mun gane al'umma waɗanda kamar misali abin babu cikin kwamiti, an ƙi yarda a yi rubutun kamar yadda an ka saba na zalunci, su rubuta wanda suke so su amshi kuɗaye. Yanzu sun ga kamar misali wannan hanya an rufe ta, dama 'yan kamisho ne dole su hito su ce su ne na kaza, ko kuwa a ga inda an ka yi aiki. To ai mun bude mun san kamar misali jiya lokacin da mun kaka wannan abin ga wannan rishin adalci da an kai da wannan banna da an kai, kai tsaye mun ka shaida ma duniya, mun ka shaida ma al'umma, kowa ya sani don saboda haƙƙin al'umma ne.
to ba wani ne ya tursa samu ya ce a sai mun gayi ba, kenan in kuna so kamar misali ku yi iya abin da kuke yi, wallahi wannan kofa da kuke tunanin za a bar muku ta ku shigo ku yi zalunci ku haura wanda kuke so ku amshi kuɗayen da kuke so, wallahi ba za ta samu ba. Kuma mutane kar kowa ya sa abin da yake yi, kuma kowa ya sani wannan shini ne da kuke yi don ba ku samu hanya ke ta zalunci. Yawwa Allah ya saka maka da alheri sharce da afiyar da kai da ma'aikatanka da kun ka kasa kun ka tsare, kowa ya rubuta zai ta da yarda Allah. Yawwa aka si wanda an ka samu shi ko na washen kamar misali waɗanda sun ka riga rubutawa ba su sun ka tahi ba, to wannan aka si da an ka samu kamar misali ba laihin ambasad ne ba, laihi ne na 'yan shawazat, saboda kamar takardun an kwashe su an kai can wurin da ake yin furuj, to su ba su san wanda ya a farkon rubutu ba da na ƙarshe, kawai dai sun hallata takardun. To shi yasa kamar misali mutane ke ganin kama ba a yi ma waɗansu adalci da cikin lamarin. Alhamdulillah insha Allah, amma kowa zai tahi insha Allah. Jirgi na biyu shi ma shi na gab da tashi cikin 'yan kwanakin nan insha Allah. Duk wanda ya rubuta zai tahi, kuma kiran da muke yi ga al'umma, kar ku yarda ku ga mutum shaƙe da kwastin ko ya ce muku shi ne wani ka kafu idan ka shiga jirgi na biyu ko ka shiga jirgi na uku ko ka yi saurin tahiya. Babu cuwa-cuwa cikin wannan lamari. Duk wanda ya bada kuɗayen shi, da kai da ka amsa da wanda ya bada nin, duka kwasu sun kai ce na al'umma 'yan Nijar ku yi fartajen wannan bidiyo har ta kai kunnan kowa. Duk wanda ya rubuta zai tahi insha Allah. Kuma mutane waɗanda ke tabo zakai don saboda ba da su cikin wannan aiki ba, suna zancen 'yan kwasa ba a ɗauke su ba ko marasa lahiya ba a ɗauke su ba, duka kowa ba za a bari ba, kowa sai an ɗauke shi. Yawwa kenan duk abin da kuke so, kuwa da kuke so ku hito ku yi ma matasa don su hito su yi ta kuwace kar muke kallon ku. In kun tumka sai mun warware. Yawwa in kuna shigowa tsakanin da Allah ku dafa ma mutane da zuciya guda, wannan oke, amma muddin kun ka ce wagga hanya za ku bi ta kamar misali ku haddasa kuwace wallahi ba za ta bullewa da ku ba. Ni ne naku Ali Hassan B Tubali, sekretar a la jeunesse. Muna gaida kowa da sunan shi, muna ma kowa fata alkhairi. Yau muna samedi le 18 october 2025, ma'ana sibit 18 ga watan 10 shekara ta 2025 muke muku wannan bidiyo insha Allah. Yan uwa 'yan Nijar mazauna kamar yadda ko da wani lokaci muke kira ga matasanmu da su kiyaye da irin mutanen da za su ce musu su ne su wani, ko su ba da kaza don su yi saurin tahiya, ko don saboda misali su shiga jirgin farko ko na biyu ko na uku. Wallahi ku kiyaye da irin waɗannan mutane. Jirgi kamar yadda an ka ce ma al'umma na banza ne, ba na kuɗi ne ba. Kawai ku kiyaye da ba da kuɗayenku da sunan ku tafi da sauri, ko kun da sunan ku shiga jirgi na biyu ko na uku. Duk wanda ya rubuta wallahi zai tafi da yarda Allah insha Allah. Jirgi na biyu shi ma yana gab da tashi. Duka waɗanga jirage da an kace muku za su tashi cikin sun daɗe su dukansu su yi sati uku. Kenan al'umma menene na sauri? Kakka yarda da wani ya zo ya hure maka kunne ya ce a ka kaza don kai saurin tahiya ko ka shiga jirgi na biyu insha Allah. Sabon da muke ƙara shaida muku kenan al'umma 'yan Nijar mazauna Libya. Allah ya sa ku shi da muhimmanci, kuma ku yi fartajen shi zuwa da kowa ɗan ƙasa insha Allah. Muna gaida ku, muna muku fata alheri. Ni ne naku Ali Hassan B Tubali, sekretar a la jeunesse. Muna gaida kowa da sunan shi, muna muku kowa fata alheri. Yau muna samedi le 18 october 2025, ma'ana sibit 18
ga watan 10 shekara ta 2025 muke muku wannan bidiyo insha Allah yan uwa yan Nijar mazauna kamar yadda ko da wani